Carga. Olha lá, fica de um pouquinho. Carga. Fica um pouquinho. Kafin a kai mu makwanci ja makabarta sarki Allah jalali da ya tuba rabbana ka yafi ni albarkacin manzonawa mutuwa mai ban soro mutuwa mai ban soro bai shiga soro soro ba ta barin ko dan yaro ko kalabe sai ta hauro ta kai ka ko da ba ka so makabarta sarki Allah jallani de na tuba rabbana ka yafini albarkacin manzonawa ajali ba kun abu ne ajali ba kun abu ne hanyoyin sa kafiran ne don fashi dai zai zo ne yadda ba ka zata shi ne iya zo mutuwa ta zo makabarta sarki Allah jalani de na tuba rabbana ka yafi ni albarkacin manzonawa dan barka mutuwa walla tunda ne mutuwa walla shakashi bayin Allah har ma annabin Allah rasuwan manzon Allah ranan don aka ji maushe dangata sarki Allah jalani de rasuwa rabbana ka yafi ni albarkacin manzonawa dangata Atendeu. Dai ilimi ba kowane ilimi kake samun shi cikin littafi ba akarwaka Allah ina je wanka karatu da ka bamu malam Ilyas ya gaji wannan karatu a da can shi da malam mai riga ke tafsiri malam mai riga yake wanka yana tafsiri shi ce to mu almajirai mu zo muna jami'i sabida dan waye na almajirai ina je in kana da malam Ilyas abinda malam Ahmad ya rayu mai ya rama ku ya kuka kwata kwari sai ce na kuka ma a daka mula na ji ya mana karba su biyu su da da kuma ana ba mu ce su ne ko ina ji almajirai za mu yi tambaya amma ba mu san tambayar ta arziki jini ba ta kurmawa ka yi tambayar rashin kuka don Allah tambaya bai amfani lafafi na ba ka sani ko shi ya bude ba ne Bala gidan sa bari wa kai wuce biyar saboda malam ya kace ya kamata ya bari shi ya huta amma kuma shi malam yana ba da Haruna wa na ran shayi ko wai ko da yaka wannan bako kuma ko kinsa ne ke sa ya masa yazo ke sa na baka sa ne tsira wuta zo da shi ne ko kai wannan bako kuma ko kinsa ne ke sa ya masa yazo ke sa na baka sa ne tsira wuta zo da shi ne ko kai wannan bako kuma ko kinsa ne ke sa ya masa yazo ke sa na baka sa ne tsira wuta zo da shi ne ko kai wannan bako kuma ko kinsa ne ke sa ya masa yazo ke sa na baka sa ne tsira wuta zo da shi ne ko kai wannan bako kuma ko kinsa ne ke sa ya masa yazo ke sa na baka sa ne tsira wuta zo da shi ne ko kai wannan bako kuma ko kinsa ne ke sa ya masa yazo ke sa na baka sa ne tsira wuta zo da shi ne ko kai wannan bako kuma ko kinsa ne ke sa ya masa yazo ke sa na baka sa ne tsira wuta zo da sh
ya saki matan shi saki 100 to
matan nan ta haramta gare shi ita da shi ba aure tsakanin su inda mas'ala ne na mas'aba imamu na malik har sai in ta aure wani shi to amma da yayi haka shi komo yace a shi sakin nan da yayi ba cikin hankalin shi bane yana yiwa haka yana yiwa yayi saki ba cikin hankalin shi wanda fatawa ina fatawa kan mazhaba na imamu na malik ha yana yiwa ba cikin hankalin shi ya saki matan nan ba in ya dace ba cikin hankalin shi ne ya saki matan nan ba akwai musama na tuna wata rana akwai wani bawan Allah wanda haka ya ratsa tsakanin shi da iyalin shi ita kuma iyalin nan nashi yar babban gida ne a garin nan da ya sake ta haka yabi yabi a bashi sai ya ce aka ce ba a bashi karshe da ya komo ya gayawa ainihin wakilin zubira na walidinta malamin mu ne mu duka mun san shi ba zan kama sunan shi ya ce hakika sakin nan da ya mata ba shi cikin hankalin shi an san mai shin nan mai yawan azkari sai ya nuna ya sha wani magani lokacin da suke zikirin nan kan haka ya fita cikin hankalin shi ne ya saki da ya zo ya gaya da malam shi malam ya ce mai a ba ruwana ka je wurin malam Alhaji Haruna to ni inda na ji wanga misali na ga wanga hukunci da ya zo ya koro da malam ai waƙi'a da ya faru nan ba shi cikin hankalin shi ga kaza da ya faru sai malam ya ce ya ji ta ce ya je in da ya zo da wakilin sa dan kuma da su zo da Qur'ani zai bari ya yi wanka na tsarki ya ba shi Qur'ani ya rantse da Allah da annabi da Al-Qur'anin kamar abinda ya gaya man nan abinda ya gaya man nan shi ne tsaban gaskiya da haka in ya yi haka to ya ba shi haka to ina fata da ya duka ya je har yau da dawo to amma wannan ina muku fatawa kan mazhaba na imamu na malik a duniya kuma na kasa duniya hudu waton kaso daya su ne mu ne malikawa amma majority wanga mafi yawa ba malikawa ba ne yasa imamu na shafi shi yana tsaye kan in ka saki matanka a zamani daya ka ce masa ka sake ta dari ma da ba ba wani saki ko fara tsawa wai saki da tsaye ne amma da mazhaba na imamu na shafi yayi aiki ne da ayar Qur'ani da yake ce mana assalamu marratan wai abinda da an bawa ke ce da marra kamar kai ne baka taba shigowa gidan nan shiga gidan nan ba yau Allah ya kawo ka ka shiga gidan nan amma da ka shiga kuma kana cikin gidan nan har wata daya wata biyu wata uku baka fita ba sannan kai sallama yau zaka koma garin ku she kafta in an tambaye ka a rayuwa so nawa ka taba shiga gidan nan ya zaka ce amma ka kai wata uku cikin gidan she ni kuma yau nazo ga nazo yau na shiga gidan muka gaisa na fita na je kamar sati na sake zuwa na shiga kamar minti biyu na fita wani rana kuma na zo na shiga kamar minti ɗaya na fita an tambaye ni so nawa na shiga gidan ya zan ce to haka abinda Larabawa ke nufi da marra ke nan khuruju wal awd khuruju wal awd kasa shi mazhaba na imamu na shafi ya tafi kan at-talaqu marratan in ba an samu ta fita ta bar gidan ta dawo ba ba a ce sakin nan ya ratsa haka ya shirya mazhabin shi namu mazhaban kuma na imamu na malik yana kan hadisi ne na sayyidina umar sayyidina umar a zamanin shi ne aka maida sakin mace wani abu mai sauki mutum shi ya yi ta'annuti ya ce ya saki matar shi biyar
goma shida shine ya haumin barin manzon Allah.